Cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta bayan karya dokar kotu da Murja Ibrahim Kunya ta yi. Kamar dai yadda jama'a ke ta cece-kuce a kai, musamman a shafukan sada zumunta. Masu kalmar da sauran mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin wace doka ce jaruma Murja Ibrahim Kunya ta karya, wadda kotu ta gindaya mata. Sai dai za mu so idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Africa da ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Idan kun kasance daga cikin wanda suka danna mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Africa, za mu so ku danna mana liking kuma ku yi comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora. Sanin kowa ne kotu ta ba da umarnin tsare Murja Ibrahim Kunya, a inda babbar kotun jihar Kano ta yanke wa Murja Ibrahim Kunya hukunci, inda ta hana ta amfani da kowane shafi na sada zumunta. Wani al'amari da bai yi wa jama'a daɗi ba, sai dai kashi daga baya wannan jaruma ta TikTok Murja Ibrahim Kunya ta bayyana a wani sabon faifan bidiyo a ranar idin ƙaramar sallar nan da muke ciki, bayan kotu ta sanya mata dokar daina amfani da kowane shafi na sada zumunta, a inda kotun ta ce har sai bayan ta kammala shari'ar da take akan wannan jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. A ranar idin nan ne wani faifan bidiyo ya bulla na jarumar TikTok din Murja Ibrahim Kunya, inda aka hango ta sanya shi a shafin nata, wanda jama'a suka kira hakan da karya dokar kotu, inda a gefe guda kuma suke ganin cewar wannan faifan bidiyo da jarumar ta sake ba karya dokar kotu bane ba, domin kuwa ba ta ci gaba da yin waɗannan abubuwan da suka karya doka ba, ko kuma abubuwan wanda ba su dace ba a cikin wannan faifan bidiyo. Kawai an nuno ta ne da dadduma da kuma yanayi na kamala. To Allah dai sa mu dace. Kada kuma ta danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora. Ku ci gaba da kasancewa a tashar mu ta Hasken Africa. Mu ma za mu ci gaba da kasancewa da ku a kowace rana.